أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa musulmi barkanmu da kasancewa a wannan lokaci, a wannan safiya, kuma a wannan rana mai albarka ta 22 ga watan Ramadan. Ga mu a wannan babban gari mai albarka, garin Billiri a jihar Gombe, Najeriya. Garin Billiri a jihar Gombe, Najeriya, wanda muka kawo ziyara ta musamman a wannan gida na correctional center. Yanzu an daina cewa gidan kurkuku, sai dai a ce correctional center, wanda mun kawo ziyara ne ga 'yan uwa waɗanda Allah ya jarabe su suke wannan gida, da wanda ya zo da laifi da wanda ba da laifi ya zo ba. Kamar da aka sani cikin karantarwa addinin musulunci da koyarwarsa akwai kyautatawa, akwai kuma ziyara, akwai zumunci, kuma musamman a wannan wata mai albarka, watan Ramadan. Wata ne wadda yake na kyautatawa, wata ne wadda yake na farantawa, wata ne wadda yake ya kamata ka shigar da farin ciki ga ɗan uwanka, da wanda yake musulmi da wanda ba musulmi ba. Da haka mun zo wannan gida na Billiri, gidan gyaran hali na Billiri, kuma alhamdulillah sun karɓe mu hannu biyu. Ga shugabannin gidan nan, ga su duk kuna ganin su a tsatsaye, ga sunan masha Allah, ga sunan duka. Muna shaidawa duniya cewa sun girmama mu, sun karɓe mu hannu biyu. Allah ya saka musu alkhairi, kuma tare da ƙarƙashin goyon baya da kuma amincewar shugabansu gaba ɗaya na jihar Gombe, wanda chief controller kenan ake cewa na wannan jiha, wanda yana ba mu haɗin kai duk shekara. Duk gidajen kaso da zamu je, gidan gyaran hali da zamu je na jihar Gombe gaba ɗaya, wannan shugaba yana ba mu haɗin kai, da kuma duk shugabannin gidajen suna ba mu haɗin kai. Da haka mun zo mun yi musu nasiha ne, mun isan musu da saƙo, mun faɗakar da su gyara halayensu, tun da daman gida ne na gyaran hali. Dai inda aka ce gidan kurkuku to gidan gyaran hali ne. Kuma alhamdulillah su ma sun karɓe mu hannu biyu, kuma sun karɓi saƙon da aka ba su. Wannan tafiya ce wanda muka zo a ƙarƙashin tsarin gudanar da tafsiri na alƙur'ani da muke duk shekara a wannan jiha mai albarka, kuma a wani gari da ake ce da shi garin Kuma Akwa local government. Da haka da nan da Kuman babu nisa sosai, kuma alhamdulillah Allah ya kamu duk shekara muna zuwa, kuma Allah bai hana mu buga shi bana ma mun zo. A ƙarƙashin tafiyar mun taho da kayayyaki na kyaututtuka da su masu gidan suka ba mu dama cewa a gaya wa duniya ga abin da aka yi musu na alkhairi, suna godiya, kuma don wani ya koyi. Yan uwa, a tuna da yan uwanmu da suke gidan kaso, a taimaka musu, suna buƙatar waɗannan abubuwa, ba ƙaramin buƙata ba. Da haka abin da wannan tafiya ta kawo musu ga sample wannan suga, kowane ɗaya an ba shi irin wannan suga wulli don ya buɗe baki da shi, ga kuma sabulu nan na wanki kowa an ba shi, ga kuma wannan omo ne shi ma na wanki ko wanke-wanke. A ciki an yi kulli, akwai magi, kamar yadda kuke gani ana budewa, kowa za a bashi paket ɗinsa ne a ciki. Ga magi, kowane mutum ɗaya sai ya mallaki wannan magi kamar guda 10 ne a ciki, da kuma omo da sabulun dai duk da aka gani, wanda aka gani anan. Wannan shine misalinsa, gashi a cikin kwali, wanda duk kowa da kowa duk an rarraba wa mutane. Alhamdulillah, Allah saka da khairi. Sannan waɗannan robobi shi kuma suna amfani ne da shi wajen karɓan abinci, layi da suke yi wajen karɓan abinci. Mu ma a matsayinmu na ƙungiyoyin da'awa na karantar da musulmi, akwai gudunmuwar da mu ma za mu ba wa gwamnati. Ba za mu ce sai gwamnati kaɗai za ta yi ba. Kaga wannan roba ce ta karɓan abinci, plate, to shi ma mun ba su wani kaso wanda za su rinka karɓan abinci a faranta musu da shi. Ga kuma alhamdulillah cikin taimakon Allah da shi ma nan yi wani dan take away haka kaɗan, na dan wani abu ne a ciki, amma ba zan faɗa ba, sai wanda ya buɗe kawai zai gani. Yawwa, to gashi nan shi ma take away an kawo da abinci a ciki. Muna fatan Allah ya albarka,
kuma duk wanda ya bada gudunmuwarsa wajen taimako wannan bayan Allah taimaka masa. Da haka muna yi wa al'umma kira a irin wannan wata mai albarka don Allah mu tuna da gidajen kasonmu. Yan uwanmu nan da suke cikin zafi suke cikin matsi aka ɗaure su, a san cewa su san suna da yan uwa, su san cewa addinin musulunci addini na tausayi, addini ne na jin ƙai, addini ne na taimakawa. Da haka muka kawo ziyara wannan gida na Billiri a wannan rana mai albarka, kuma ranar 22 ga watan Ramadana a shekara ta 1444 hijira annabi sallallahu alaihi wasallam, shekara ta 2023. Allah ya yi wa kowa albarka. Ranka ya dade, muna godiya kwarai da gaske. Allah ya saka muku da alkhairi, Allah kuma ya ba da lada. Ga ƙarshe za mu baka abin magana don ka rufe insha Allah ta'ala. Muna godiya, Allah saka da alkhairi. Salamu alaikum. Duk duniya gaskiya Dr. wannan din ba abin da zamu iya mu gaya mishi sai dai gode ga Allah, because kowace shekara yana kawo mana irin wannan gudumawa, yana kawo mana irin wannan tamako, kuma gaskiya abubuwan da yake muke mu daga gare shi Allah ne kadai zai saka masa. Kuma kamar yadda ya faɗa kan cewa kowa ya zama da cewa ya samu koyi ga wannan din, because gidanmu nan is a medium security correctional service, so wurin da cewa ya zama ta cewa mutane da aka kawo su waɗansu sun yi laifi waɗansu ba su laifi ba, because ya kamata su zo na su koya sana'a, su koya canji, su koya kuma da komi. Kuma muna da matsaloli da yawa wanda ya kamata mutane su samu shiga su dan tamaka mana a cikin wannan gidaje din. Doctor, we are very grateful. We are really grateful and we appreciate your effort and support to us. Thank you very much. Abinda na manta ban faɗa ba, ya kamata mutane su sani. An ce duk lokacin da mutum yayi abin kirki, yayi abin kwarai, ka faɗa, ka yada. Wato wani abin da ya bamu wasu peculiarities, wasu abubuwa na daban da muka tara a wannan gida na kasu na Billiri. Wato abin zai baka sha'awa kwarai da gaske. Waɗannan mutane ba abin da zamu ce musu sai dai Allah muku albarka. Kuma ya kamata gwamnati ta san da wannan gida na Billiri. Wallahi suna kokari, Allah shine shaida. A nan gidan kamfanoni ne a cikin nan gidan, ba kamfani ɗaya ba, kamfanoni a cikin wannan gidan, ba wai kamfani ɗaya ba fa. Insha Allah ta'ala za mu nuna wa mutane su ga misalin abubuwan da suke yi a gidan nan na gidan kaso, wai don mu nuna wa mutane cewa an samu canji a cikin gidaje na kaso. Yanzu irin waɗannan ma'aikata masu basira suna koyawa duk wanda aka kawo shi, ko ɗan ƙwaya ko ɓarawo ko ɗan fashi ko wanda bai da aiki mai yawon banza ya shigo na, ana koya mai sana'a. Yanzu abin mamaki, wannan takalmin a gidan na aka yi shi, za ka yi mamaki, ka duba kamar daga China aka kawo shi, a gidan na aka yi shi. Ni kaina da na zo na nasiha aka ji daɗin wa'azina, sai aka je homin wanda aka ce malam ga wannan kai ma ka rike. Kaga wannan takalmin ne aka ba shi, a gidan nan aka yi shi. Wannan kuma saboda ƴan uwanmu da suke karkara, zafi da ake ciki yanzu, wannan mafici ne, ka duba malam, fresh air, iska mai daɗi, alhamdulillahi. Ka gani? Kuma abin da za ka yi mamaki da me aka yi shi, wannan buhu ne na leda na buwa na siga. Ka gan shi? Ashe idan an sha siga aka gama ba jefar da leda ake yi ba. Gashi ka gani, wannan wani beza ne ake sayar da shi. Buhu ne fa na leda, ko buhun siminti, ko buhun shuga na Dangote, ko buhun shinkafa, ko buhun taki, da wannan fa ake yi. Yanzu wannan in an kai shi kasuwar ƙauye warwaso ake yi. Amarya idan za ta je gidanta a ƙauye, amarya in za a kai ta, sai a saya mata wannan. Duk inda ka ga wannan a Najeriya daga Billiri aka yi shi, in dai irin wannan ne, ka dube shi da tsari. Kuma ana sayar da shi don me? Don su rage wa ainihin inmate ɗinsu zafi da ɓacin rai. Akwai hula irin wannan ta kaina, suna yin tukunya ta abinci, suna yin ainihin shampo na wanke kai na mata, suna yin wannan me ake ce abun wanki din nan, morning fresh, suna yi nasu made in nan gidan correctional center Billiri. Suna man shafawa, suna yin jaka ta mata, jaka mai kyau ta mata, da kujera ta zama. A yanzu haka ni dinnan da nake muku bayani, a inda nake karatun tafsiri, akwai kujerar da aka yi ta a nan gidan, katuwa jibgegiyar kujera, haka suka ɗauka suka kai mana ita gudunmuwa, in zauna a kanta in ja aya da hadisi, kuma a nan gidan aka yi ta. Wannan masha Allah wani abun farin ciki ne. Muna kira ga sauran gidajen kaso gaba ɗaya,
correctional centers da ake da su a Najeriya, don Allah ɗabbaka wannan a koya wa yaran mu sana'a, kuma gwamnati ta yi appreciating efforts ɗinsu, ƙoƙarin da suka yi na koya wa waɗannan yara sana'o'i da dogaro da kai. Wannan misali ne kaɗai na nuna muku dangane da abubuwan alheri da aka yi a wannan gida. Ba abin da za mu muku sai mu je mu ci Allah muku albarka, yanda kuka kula da 'ya'yan mutane Allah kula da naku. Kuma wannan ya nuna mana yanzu an samu canji a gidan kurkuku, yaran nan suna cikin farin ciki, suna cikin walwala, suna dariya, suna jin daɗi kwarai da gaske. So muna fatan Allah ya taimake mu, Allah kuma ya ba mu dacewa. Yan uwa musulmi za mu dakata a nan insha Allah, kuma sai mun sake haɗuwa karo na gaba, za mu ƙara gaba insha Allah ta'ala, za ku sake jin mu. Mun yi wannan ne ba don komai ba, don zaburarwa, saboda al'umma su tuna da waɗannan mutane, a taimaka musu. Allah ya taimaka mana gaba ɗaya albarkacin wannan wata na Ramadan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.